الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ولمن استمسك به هدى ونورا والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى والبينات سراجا منيرا نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi na yabo mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya sake kaddara haduwar mu a wannan yammaci na ranar Laraba 22 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1433 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya dace ma 15 ga watan 2 shekara ta 2012 takaitaccen lokaci ne wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na tafsirin alqur'ani har yau da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muna cikin sura ta 6 a bangaren lissafi suratul an'am kafin darasi na yau ba laifi idan da yan tambayoyi suna iya gabata na'am wai matsayin mai sallah da kauli ta kama shi sai ya manta yi ba'adi ko kuma inda zai yi ba'adi sai ya manta sai ya yi kauli kowace ta tsaya masa wato matsayinta an gane ko inda kauli ta kama ka kamanta kai ba'adi ko ba'adi ta kama ka kamanta kai kauli to kowace ta tsaya matsayin ilwarta dan karin manta ya gabata daga cikin maganganun magabata akwai waɗanda suka tafi a kullun cewa iya sujada ba'adi ita ce mai sallah zai yi ba maganar kauli akwai waɗanda suka tafi akan cewa kauli kadai mutum zai yi ba maganar ba'adi illa kasancewar daga cikin magabatan kwarai da suka kalli hadisan sai suka gano cewa duk a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kari to iya abin da yake ita ce sujada ba'adi a inda yayi ragi sai sujada kauli don haka sai suka aje ka'ida duk mutumin da yayi kari a cikin sallar shi to iya abin da zai yi ita ce sujada ba'adi a inda ya tabbatar da cewa ragi ne to anan iya abin da yake kansa shine sujada kauli amma tare da cewa inda kauli ta kama ka kamanta kai ba'adi to ta tsaya ma matsayinta na'am wai idan kai sujada kauli ko sujada ba'adi a lokacin da ka kai goshin ka kasashin akwai tasbihi kwarai da gaske tasbihin da kake yi a cikin sallar shi za ta yi kuma idan ka dago ka gama sujadar shin akwai sake maimaita tafiya ba maganar sake tahiya hadisin maimaita tahiya bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabulu ko ba'adi in kayi kai tsaye kawai sanin cewa za ka yi ba maganar sake tahiya na'am ha eh na'am kuma kun ne na dama iya kusar na'am na'am kuma sanna ta nuna mu a duk lokacin da zamu gabatar da yaji ne shi da dama eh ana take yi da abubuwan da kai wai dangane da kasancewar masu bincike na kimiyya sun gano cewa wato yin amfani da salula a bangaren kunne wanda yake na dama wato na cutar da kwakwalwa kenan dan haka suka ga shawarar da suka ba jama'a in an kiraye ka ka dauka da kunne wanda yake na hagu
to shine dan uwa yake cewa tare da cewa shari'a ta umarce mu da cewa duk wani abu wanda yake na alkhairi kyaukyawa mu gabatar da dama anan kasancewar wannan illa in an gano ta bayyana cewa ya zamanto kai amfani da shi a dama saboda kiyaye lafiyarka an gane ko in an tabbata cewa tana haifar da wata cuta to dole ne ka kare lafiyarka domin kiyaye lafiya abu ne wanda Allah ya wajabta mana wanda kwata kwata kiyaye rayuwa ta dan adam Allah ya wajabta mana domin ya haramta mana mutun ya kashe kansa wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima to dan haka duk abin da zai zame maka sababi zuwa ga halaka haramun ne ka bi wannan hanya duk abin da zai janyo cuta zuwa gangan jikinka cutar da za ta kai ka zuwa halaka haramun dan haka anan ba da yafi zaka iya yin amfani da ita da bangaren da aka ce kokolluwa ba ta kusa da shi ma'ana shine bangaren hagu lalle abu ne wanda yake tabbas na cewa tana haifar da cuta a gangan jikin dan adam sosai ba yau ba masana suka yi bincike akan irin wannan dan haka ma suke hana cewa a sanya ta kamar misali irin aljihun gaba da sauransu dan tun wajen 2000 ne akwai wani malami wanda ya mana wata muhadara ta musamman tun lokacin muna Madina da dalibai suka tambaye shi shi me yasa bai rike salula shi ne a lokacin nan irin adrar kinta abubuwan da suke cutar da dan adam a wannan lokaci kusan awa ɗaya ya kwashi akan iya abin da yake bincike akan wannan abin da ya shafi wannan kinta yace to kun ji abin da yasa wato bana rike ta amma duk da cewa al'amarin ya riga ya zama larura a rayuwa ta yau don musamman ma irin wannan duniya da suke kafawa a cikin gari an tana antankin nan akwai sinadarin da yake saki wanda yake cutar da 'ya'yan adam akwai nan ina tsammani Najeriya ce ko ina ne wanda aka bi yan kamfunan gaba daya an umarce su da cewa duk wani wannan kinsa su fidda shi daga cikin gari cikin jama'a a maida shi can gefe saboda akwai cutarwa to amma nan mu sai a zo a zuba maka kudi a kawo shi tsakiyar jama'a za a zo a kafa shi wanda abubuwa na cutar jama'a ga su sun wuce a lissafa saboda ba mu san ba menene haƙƙin mu na'am wani misali ka zo masallaci kana nafila misali tahiyatul masjid liman ya zo an tada iqama yanke sallah za ka yi ba maganar yin sallama saboda ai ita sallama na kasancewa a ƙarshen cikar sallah wannan sallah ko bata rige ba ta cika kawai yankewa za ka yi ka bi liman an gane kuma sallar ce ta baci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yace mana in an tada iqamar sallah to babu wata sallah ingantacciya face wanda aka tada iqamar ta ko kana cikin zaman tahiyya ne dole zaka yanke inde baka yi da sabo ka tashi ka bulima inde an tada iqama ba maganar cewa sai ka sallamshi alaikum salam kwai misali irin waɗanda suka fito na da maganar cewa suna warkar da mutane abinda za ka ya ishe ka ishara ka kalli su irin mutanen da suke da'awar cewa suna warkar da mutane ai duk wanda yake kallon talabijin ko ajiye ya gani a RTT da sauransu kuma kowa ya tashi tsiye shi sai ya raba da annabi ya ce ya yi mahulkin annabi kaga abubuwa ne waɗanda suke na wautar da hankulan mutane abubuwa ne waɗanda suke na shaidanci irin waɗannan mutane haramu ne ga mai imani da Allah da ranar kiyama ya je wajensu saboda ƙarya ce tacicciyar ƙarya ce kuma wannan abubuwa ne waɗanda wallahi zai nuna maka mutane sun rasa sun basu san ba inda aka dosa duk wanda ya zo da wani ɗan daba-daban shi kenan sai ya tafiyar da hankulan jama'a wanda kasancewar in har abun mamaki ne to abubuwan nan na mamaki ba sai abun mamakin da Dajjal zai zo da shi wa
wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan dajjal ya bayyana manzon Allah yace a kwana 40 zai zagaye duniya gabaɗayan ta manzon Allah yace a damar shi akwai wuta a hagunkin shi akwai aljanna takiyan ki zai ce sama ta yi ruwa ta yi yace kasa ta fito da zuro takiyan ki ta fito da shi yace kasa ta jihu duk abin da yake cikin ta na gwalagwalai da zinare ta waso su ya samu si ya yanka mutum ya raba shi biyu takiyan ki kuma ya rayu da shi yace ya bugi kabari takiyan ki tashi to wani abu mamaki ya wuce haka amma tare da cewa Allah bai taba halittar wata fitina ta ciccin makareci sama da dajjal wanda sai mai imanin gaske Allah zai kiyaye shi game da wannan fitina dan maganar a ce an tada mutum kai tsaye ya tashi wannan duka shaidan ce ne wannan bayyana nuna cewa ka gaskata akan wannan al'amari dan haka kasancewar abinda yake wajibi akan bawa tun lokacin da Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya to ka koma zuwa ga Ubangijin da ya dora maka ga Allah ya nuna mana sabubba da ake bi na samun waraka in ma waɗannan maganinnuka wanda an jarraba su maganinnuka ne na rashin lafiya su kansu ba sa tasiri sai da izinin Allah hanya ta biyu shine addu'a amma ba kamar irin waɗannan ba wanda kawai shedanci ne mutum sai a wari gari ya ce wai shi ma ya bayyana wai an ce ya taimaka ma jama'a wai warkar da su kuma duk irin wannan tsiya ba inda take bayyana sai da magana daga nan dai abubuwan waɗannan cikin shekarun nan kuma ba kowa yake ƙarfi ma abubuwan nan gindi illa malamai wanda ake ganin cewa malamai ne su suke ɗaure ma abin gindi don haka bai halatta a jiyoyinsu kwarai na'am wannan wani ce ne da wai kamar iya da kaita iya yin aiki da su to a takaice wani mutum ne yake da bukata a wajen Allah shin zai iya kama kafa da azumi cewa Allah ya biya masa bukatar shi kwarai da gaske azumi ibada ce wanda zaka iya yin tawassuli da ita domin neman biyan bukatu bukatun ka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sa wata bukata gaba sai ka yi azumi ko ka yi wasu nafilfili ko ka yi sadaka ko ka yi yanka ko ka yi wata ibada ta musamman da sunan wannan ibada ta zame maka tsani dangane da samun biyan bukatunka wannan hanya ce wadda take a shar'ance kamar yadda alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar mana to shi ke banta da cewa sudu ladi litinin wannan kuma mas'ala ce ta daban shi abin da ya tambaya kamar misali yin azumi amma maganar sai ka in tambayar azumin sudu ne da na ladi da na wannan kuma wannan tambaya ce ta daban wanda take zama da gindin kasha kadai ta ranar asabar ko ranar juma'a da azumi na nafila haramun ne amma na halatta ka azumci ne gabanin wannan yini ko kuma bayan shi kenan kai asabar lahadi wannan ya halatta kai asabar lahadi litinin duka za ka iya na'am wallahi wannan da ake faɗa shi Najeriya da wani wannan wanda hakikanin lalle sun wannan kin shi duka abubuwa ne waɗanda suke na shedanci na wannan yanzu nan wata da ta bayyana ta aka kwana takwas ta ba mutane cewa za a yi tashin alkiyama to kaga abubuwa ne waɗanda suke duka na rashin hankali darasi da ya gabata da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala wato mun tsaya ƙarshen aya ta 10 aya ta 110 a cikin suratul an'am zamu dan koma baya kadan wato aya ta 109 a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala allah tabaaraka wa ta'ala
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون ويجي تعالى يجي وأقسموا بالله جهد أيمانهم مشركي ما سكر يتمنزل الله صلى الله عليه وسلم sun yi rantsuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala matukar rantsuwa suka ce da in ja'atuhum ayatun la yu'minuna biha in har wata mu'jiza ta zo musu wadda za ta nuna gaskiyar manzanci na Muhammad sallallahu alaihi wa barakatuhu alai la yu'minuna biha suka ce za su gaskata da ita ma'ana bayan karyatawar da suka masa ba su dai ba su bi ba saboda kasancewar tsabar wauta wadda suka siffanta da ita sai suka yi rantsuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala matukar rantsuwa domin sai da suka karfafa rantsuwar suka ce la in ja'atuhum ayatun la yu'minuna biha suka ce wallahi in har wata mu'jiza ta zo masa aya anan abinda ake nufi mu'jiza suka ce la yu'minuna biha za su yi imani da ita ma'ana za su gaskata shi a matsayin manzo Ubangiji ta'ala ya ce kul gaya musu innamal ayatu indallah mu'jizu ana samun su ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma'ana shi ke karfafar annabi daga cikin annabawansa ko manzo daga cikin manzanninsa da wata mu'jiza ba shi manzon ba ko ba annaban a karan kanshi yake cewa bari in nuna muku aya an gane ko anan manzon Allah ya ce musu Allah ya ce da shi kul innamal ayatu indallah ci da su ayoyi gaba daya ma'ana mu'jizu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala suke shi ke ba wanda ya ga dama daga cikin bayansa kuma shi ke hana wanda ya ga dama in ya ga dama ne zai karfafi manzonsa wato da wannan mu'jiza in ya ga dama kuma ya janye kayansa Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minu mi ya sanar da ku cewa ita ayar in ta zo cewa ba za su yi imani ba kenan kamar an juya magana ce zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su mu'mini wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minu mi ya sanar da ku cewa ita wannan mu'jiza in ta zo cewa ba za su yi imani ba kamar yadda suka nema to kasancewar anan wato wannan magana ta su magana ce wanda sun yi ta ne saboda wato kai gaya a cikin neman kura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ba dan suna neman shiriya bane ba domin kasancewar ayoyin da suka bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su yi wannan rantsuwa duk wani mai hankali ya ishe shi yayi imani ya gaskata shi a matsayin manzo wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna musu ayoyi sun wuce a lissafa wanda dai ga babbar aya wato shine alqur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duk takamar da suke da iya zance a matsayin su na katattun larabawa Ubangiji ta'ala ya kalubalance su cewa in har suna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kage wannan alqur'ani to su zo da wata sura takaitacciya wanda bata wuce aya uku ba wanda ayoyin za su kunshi ma'ana da balaga wato kamar yadda ayoyin alqur'ani suka kunsa kai har a ƙarshe ma Allah ya nemi cewa aya ɗaya in sun isa su zo da ita amma suka kasa kaga wannan aya ce a bayyane wadda take nuna gaskiyar manzancinsa wanda kuma ga tsagewar wata ya rabu biyu kamar yadda suka nema wanda kuma ga ya kasancewar abubuwa sun wuce a lissafa ga tafiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi da shi daga nan masallacin harami na Makka zuwa Baitul Maqdis
daga baitul maqdis aka tafi zuwa saman bakwai da shi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin duk abin da yake cikin baitul maqdis da abin da ya hadu da shi akan hanya alhali yana yaran sama bai taba zuwa can ba balantana wannan amma ya ba su labarin duk abin da yake ciki dan haka wannan tambaya ce suka yi saboda ƙara zurmawa a cikin bata da hallaka cewa wai in wata aya ta zo musu nan gaba za su yi imani da ita za su gaskata wani ta'ala yace ga ya musu ayoyi da mu'jizu gaba daya a wajen Allah suke shi yake ba wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa ba a karan kaina bane ba nake zawwa da abin da daga dama da shi na mu'jiza wannan kuma kasancewar hanawar da ubangiji tabaraka wa ta'ala zai musu dangane da abin da suke suka tambaya shine mafi inganci game da su saboda sunna ce ta ubangiji tabaraka wa ta'ala duk lokacin da jama'a suka nemi wata mu'jiza wanda za ta nuna gaskiyar manzon da aka turo musu idan mu'jizar ta bayyana musu yi imani ba to karshen su shine tabewa da Allah shine sai ubangiji ta'ala yace wani kallibu afida tahum wa absarab wato mu muke juya zukatan su wato da magannan su ma'ana zuciyar in ta ji gaskiya to ba ta kiyaye ba ba ta fahimta balantana ci kiyaye sannan magannan su sai mu juyar da su in sun ga gaskiya ba za su mata kallo wanda yake na karba sai ya ce kamalan yu'minu bihi awwala marra kamar yanda basu yi imani da shi a farkon shudi saboda ya zo da mu'jizu amma basu gaskata shi a matsayin manzo ta kaka nan gaba in wata mu'jiza ta zo za su gaskata shi dan haka sai ubangiji ta'ala ya ce wa nadharuhum fi ubyanihim ya'mahu muke barin su a cikin wato shishigin su da ketare iyaka suna kai kawo saboda dimuwa wannan kasancewar sunna ce ta ubangiji tabaraka wataala kuma adil tsantsar adalci ne wanda yake dashi duk lokacin da aka bayyana maka hanya wanda take ta kurai aka hayya maka dukkan wani sababi wanda in har ka bi shi zai iya kai ka zuwa tabbata akan hanya madaidaiciya to idan kake karba kake bi sakamakon abin da zai biyo baya shine Allah sai ya karkatar da akalarka a dora ka akan hanya tabbata kamar yadda Allah yake cewa falamma zagu azagallahu quluwahum lokacin da suka karkace ma gaskiya ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya karkatar da zukatan su ko sun ga gaskiyar ba za su amsa ba wannan sakamakon mutumin da gaskiya ta bayyana gare shi ya tabbata gaskiya ce amma saboda taurin kai ya juya baya to ubangiji ta'ala sai ya rufe akan zuciyarsa duk abin da za a faɗa mata na gaskiya ba za ta kiyaye ba ganin sa sai Allah ya sanya wato wata kunsa kasancewar ga gaskiya kowa yana gani amma shi ba zai ganta ba kunnan shi sai Allah ya saka nauyin ji duk abin da zaka faɗa masa na gaskiya ba zai karba ba kamar yadda aya ta gabata khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun adhim shine anan Allah yace wa nuqallibu afidatahum wa absarahum Ubangiji ta'ala ya ce muke juya zukatan su wato da magannan su dangane da gaskiya ba sa fahimtar ta kuma ba sa mata kallo wanda yake na karba kamalan yu'minu bihi awwala marra kamar yanda basu gaskata da shi ba a farkon shudi anan bihi imma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko alquran Ubangiji ta'ala ya ce wa nadharuhum fi ubyanihim ya'mahun dan haka sai muka bar su a cikin ketare iyakar su a cikin bata ubangiji ta'ala yace suna kai kawo saboda dimuwa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika ubangiji ta'ala yace da a ce mun saukar musu wato da mala'iku ido da ido wa kallamahumul mauta ubangiji ta'ala ya sanya wato su ne matattu suka musu magana kamar yadda suka nema wa hasharna alaihim kulli shay'in muka taro musu dukkan wani abu kamar yadda suka nema kibala wato gaba da gaba ido da ido ko kuma kubula wato suna masu lamunci musu akan abin da suka nema domin lafazin kubula kamar yadda yake cikin riwaya wanda suke ta hafs jam'i ne na kabil idan aka ce kabil shine bi ma'ana zamin ko kuma ka ce kafil wanda yake lamuni wanda zai lamunce maka akan abu
shine Allah yace da a ce mun saukar musu da mala'iku an gane ko matattu suka musu magana suka ce musu wannan da aka turo shi a matsayin manzo gaskiya yake saboda mu mun ga sakamakon kadaitawar da muka masa a ce waɗanda suka mutu wanda ba su gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tada su su yi musu magana su ba su labarin cewa gaskiya yake saboda karyatawar da suka masa ga sakamakon abin da suka gani bayan mutuwarsu shine Allah ya ce wa hasharna alaihim kulli shay muka taro musu dukkan komai kamar yanda suka nema an gane ko kuma dukkan wata halitta ubangiji ta'ala ya ce muka taro musu kibala wato gaba da gaba suka gani duk wani abu wanda yake na al'ajabi ko kuma duk wata halitta muka taro musu gaba daya suka zane musu lamini akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangiji ta'ala ya ce ma kanu li yu'minu wasu zaman to ba da za su yi imani akan duk waɗannan abubuwan da suka gani ma'ana mala'ikun Allah su sauko idan manzon Allah ya yi fada su ba da shaidar cewa kwarai da gaske manzo ne na Allah matattu su tashi su ba da shaidar cewa kwarai manzo ne saboda mun ga sakamakon abin da ya biyo baya bayan mutuwa da duk wani abu Allah ya taro shi ya zuba da shaida akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangiji ta'ala ya ce ma kanu yuyu wasu zaman to ba da za su yi imani su gaskata shi a matsayin manzo illa an ya sha Allah sai dai idan Allah ya so an gane ko su anan iya abin da suka dau shiriya abu ne wanda suka kallafa shi zuwa kansu suna ganin cewa karfin su ne da dabarar su kawai kenan sun rata yin imanin su akan wata mu'jiza da suka nema alhali ita kuma mu'jiza ba ta sanya cewa kai imani sai idan Allah ya yi nihin imaninka waɗanda Allah bai nufaci su ba da shiriya mu'jiza nawa manzannin Allah suka nuna musu amma ba su yi imani ba shine Allah yake cewa da za mu zo musu da duk irin waɗannan abubuwa mala'iku su ba da shaida su sauko su gan su ido da ido suna ba da shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matattu su tashi su ba da shaida duk wani abu Allah ya turo shi ya tara shi gaba daya su zamanto gaba da gaba su gansu suna ba da shaida akan gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangiji ta'ala ya ce ma kanu li yu'minu illa an insha Allah waɗannan mutane ba su zamanto wanda za su yi imani sai idan Allah ya so walakin na aktsarahum yajhalu ubangiji ta'ala ya ce sai dai mafi yawan su wato suna jahiltar karshen lamarin su inda sun san irin azabar da Allah ya tanada ma wanda ya karyata manzannin sa to da ba za su karyata ka ba amma jahiltar karshen al'amarin su shine ya kai su zuwa ga haka wannan dai duka gaba daya na nuna mana shiriya abu ce wanda ke hannun Allah ita mu'jiza Allah yana karfafar manzannin sa dan alama ce mai nuna gaskiyar shi amma ba mu'jiza ba a karan kanta take sanya mutum ya shiryu shiriya sai wanda Allah ya nufaci shi da shiriya shine zai ga aya yayi imani amma duk wanda Allah ya nufaci shi da bata da tabewa da hallaka duk abinda za a bayyana masa na aya to ba zai yi imani ba kamar yanda bayani ya gabata fadar Allah subhanahu wata'ala wanda zamu iske a cikin suratul yunus إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم ولن كلمة أبنجي تبارك وتعالى تقصدت أكلس وذاسي إيماني وكودا قوة مجزة ذات زونس ta manzannin da suka gabata har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ba za su yi imani ba sai idan sun ga azaba ma'abuciyar da ido da ido wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin lil insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون ويجي تعالى أنكم للا شمن زنسنيك صلى الله عليه وسلم كريسا مداموا أكن كريتا ودأك مسا
sunna ce ta Ubangiji tabaraka wataala, duk wani mutumin kwarai Allah sai ya saka masa abokan gaba. Shine Allah yace wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa. Ubangiji ta'ala yace haka al'amarin yake, duk wani annabi da muka turo gabaninka Allah yace mun sanya masa aduwan, wato abokin gaba ko kuma abokan gaba. Shayatin al-insi wal jinni, aduwan anan sai zamanto bi ma'ana a ada'an, an gane ku? Lafazi ne wanda yake mufrad, amma abinda ake nihi da shi wato jami'i ne, kamar yadda Allah yace ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwi ay a'da'i. Haka Ubangiji ta'ala yace kowane annabi da ya gabace ka, Ubangiji ta'ala yace mun sanya masa abokan gaba. Su wane ne abokan gabar? Ubangiji ta'ala yace shayatin al-insi wal jinni, wato shaytanu na mutum da aljan. Don haka a cikin jinsi wanda yake na dan adam akwai shaytani, kamar yadda a cikin aljan akwai shaytani. Idan aka ce shaytani lakabi ne wanda ya gaskata akan duk mutumin da ya nisanci gaskiya, duk wanda ya nisanci gaskiya sunan shi shaytani. Shine Ubangiji ta'ala yace kowane annabi wanda ya gabace ka, wato mun sanya masa abokan gaba sune shaytanu waɗanda suke na mutane da aljanna. Kamar yadda aya ta gabata, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ni Allah yake nihi da shaytanu anan shugabannin su wanda yake na kafirci. Ubangiji ta'ala ya musu lakabin da cewa shaytanu ne domin sun yi nisa game da gaskiya. Ubangiji ta'ala ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, junans wato nama juna wahayin kawatacciyar fada wato dan rudi, dan su rudi jama'a sai su dauki magana wanda take ta kariya sai su kawata ta. A zahiri sai kai zaton cewa gaskiya ce, amma me suke nihi? Dan su rudi jama'a su rutar da hankulansu, wanda sunna ce ta waɗanda suke wato batattu, duk wata magana wanda take ta kariya to sai a dauke ta sai a kawata ta, a maida ta kamar gaskiya. Magana kuma wanda take ta gaskiya sai a zo a jefa shubha a cikinta, a bata ta yanda za ku fahimci cewa kariya ce. Ubangiji ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya so ba za su aikata haka ba. Ma'ana ganin damar Ubangiji ce subhanahu wa ta'ala ta kai su cewa junansu yana ma juna irin wannan wahayi na fada wanda take ta kariya da rudan jama'a. An gane ku? Ba dan komai ba illa dan Allah ya tantance tsakanin su wane ne mu'mine waɗanda suke na gaskiya kuma su wane ne makaryata, kuma dan gaskiya ta fito hili ta bayyana, domin ita al'amari ne wanda yake na gaskiya, wanda sunna ce ta Allah ita gaskiya duk lokacin da ake fada da ita to a wannan lokaci take ƙara bayyana. Duk a lokacin da za a kafa mata kiyayya da gaba a ringa yakarta to a wannan lokaci za ta ƙara fitowa hili ta bayyana, jama'a su gane ta. Kamar yadda kasancewar kafirai yanda suka kafa yaki dangane da addinin musulunci, to wannan al'amari shi ya kai addinin musulunci yana bunƙasa, wanda ma bai san shi ba fama yake ya san wai shi musuluncin nan kaka yake. To wannan sunna ce ta Ubangiji tabaraka wataala, shi ne a nan yace walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ya so da ba za su aikata haka ba. Amma hikima dan gaskiya ta bayyana, shi yasa gaskiya da mabiyanta Allah sai ya saka musu abokan gaba, saboda waɗanda za su yi gaba da su su yi ta zawa da karyace-karyace kenan, zuwa wani lokaci za jama'a za su gane inda gaskiya take. Shi ne sai ya ce fazarhum ma yaftaruna, Ubangiji ta'ala ya ce kyale su da abin da suke yanka na ƙarya, suna jingina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Za su ga kenan sakamakon iya abin da suka kaga a gobe kiyama. Sai yace wali tasuga ilaihi abidatul ladina la yu'minuna bil akhirati, dan zukatan waɗanda ba sa imani da yini na ƙarshe, wato ta karkata zuwa wannan fada wanda take ta ƙarya. Wali yardahu, kuma dan su yarda da wannan magana, su yarda da ita har zuciyarsu. Wali yaqtarifu ma hum muqtarifun, dan su aikata iya abinda za su aikata na zunubi. Al-iqtiraf shine wato aikata aiki wanda yake na zunubi, an gane ko?
idan yazo kenan mudula idan kuma an kayyade shi to wannan kuma yana daukan aiki wanda yake kyakkyawa na lada kuma yana daukan aiki wanda yake na zunubi kuma yanda ubangiji ta'ala yake cewa man yaktarin hasanatan nazid lahu fiha husna to amma anan da yake an zo da shi a sake wali yaktari kuma hum muqtarifun dan su aikata abinda za su aikata na zunubi wannan hikima ta ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya bar shaydanu na mutane da aljanjunan su na ma juna wahayin fada wanda take ta kariya dan rudar jama'a ubangiji ta'ala ya kyale su ne saboda wasu hikimomi da yace walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu da ubangijinka ya so ba za su aikata ba fadarhum ma yaftaruna Allah yace ka bar su da abinda suke yanka na kariya suna jingina masa kenan hikima ta farko shine Allah yace wani tasuga ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirati dan zukatan wadanda ba sa imani da yinin alkiyama kenan ta karkata zuwa wannan fada ta kariya domin ba kowa yake gaskata fada ta kariya sai wanda ne imani da yini na karshe kenan kaga wadanda suka karkata anan za a gane cewa makaryata ne kuma za a gane su wane ne masu gaskiya a wannan lokaci kuma gaskiya za ta bayyana kuma kariya ita ma za ta bayyana a gare ta abu na biyu shine Allah sai ya ce wali yardahu dan su yarda da wannan fada ta kariya har zuwa zuciyarsu kenan in sun yarda da wannan fada ta kariya wanda ake musu saboda rudarsu kenan me zai biyo baya kenan sai su dukufa akan aikata ayyuka waɗanda suke na zunubi dan haka yace wali yaqtarifu ma hum muqtarifuna dan su aikata abinda za su aikata na zunubi wato hukuma ta tsananta akan su a gobe kiyama to wannan lalla shine ubangiji tabaraka wataala yake ma manzansa da duk wanda ya tsaya matsayin sa a matsayin ka ne mai kira zuwa gaskiya sunna ce ta Allah Allah sai ya saka maka abokan gaba daga cikin shaydanu da aljannu amma iya abinda zaka yi sai ka ja daga kai dai kai dan Allah karshe wanda yake kyaukyawa na masu tsoron Allah ne kuma Allah ya yi alƙawarin duk wanda yake kan gaskiya zai taimaka masa a nan rayuwarsa ta duniya da makoma lahira inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَإِنْ تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين ويجي تعالى كيما من زنسا كفتا كمشركي أفغير الله أبتغي حكما يزوان الله زني ما أمزين الكالي إذا أكتشي الحكم sigatul mubalaga ce ma'ana wanda ya kai gaya a cikin hukunci kamar yanda in aka ce adalun wanda ya kai gaya a wajen adalci idan ka ce hakimun alkali hakan wanda ya kai matuka a wajen hukunci alkalanci to shi ne yace a fagairallahi abtagi hakama shi yazo wani Allah zan nema a matsayin alkali in yarda da duk abinda yake mun umarni da duk abinda yake hana ni وهو الذي انزل اليكم الكتاب مفصلا على حالي ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya saukar muku da littafi mufassala littafin da yake abin rabi bayani a cikin sa daki daki ma'ana anan al'ajabi ne ubangiji tabaraka wa ta'ala ke fada ga manzansa wato ya fada musu yanzu wani Allah zai nema a matsayin cewa shine alkali wanda zai ringa bashi dokoki cewa kai kaza ka bar kaza wanda alhali ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya saukar muku da wannan littafi na alqur'ani wanda littafi na alqur'ani littafi ne wanda yake mufassal wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala abin rabe hukunci a cikin sa daki daki duk wani abin da ake bukata gashi sai ya ce wallazina atainahum alkitaba wadanda muka basu littafi gabanin saukar da alqur'ani sune yahudu da nasara
Allah yace ya adamu na sun yi sanin annahu shi alqur'anin nan da ka zo da shi munazzalu min rabbika bil haqq abin saukarwa ne da gaskiya daga wajen ubangijinka fala takunanna minal mumtari ubangiji ta'ala yace dan haka karka zamantu daga cikin masu shakka game da gaskiyar alqur'ani ma'ana anan ana tauna tsakuwa ce dan aya ta yi tsoro ba dan manzon Allah zai yi kokonton wani abin da yake cikin alqur'ani abin da ake nihi al'ummar sa ma'ana karme kokonto daidai da misqala zarra dangane da gaskiyar alqur'ani tacaccen hukunci shine hukunci na alqur'ani ba wani wanda yafi Allah iya hukunci wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya turo da wannan alqur'ani ya turo da manzon sa da wannan alqur'ani dan haka alqur'ani shine wato abin da ya dace ga dukkan mai imani ya zame masa alƙali da abin da yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka Allah yace mana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila idan kuka yi jayayya game da wani abu kuka kasa samun zuttuwa Ubangiji ta'ala yace ku maida shi zuwa ga Ubangijinku da manzon sa mu maida ga alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana raye a je wajen sa in bayan wucewar shi ne a koma alqur'ani da sunnar shi to dan haka nan Allah yace ga ya musu a ghayrallahi abtaji hakama shi yanzu wannan Allah zan nema a matsayin alkali wanda zai ringa bani dokoki kaza ka bar kaza wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala alhali ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya saukar muku da wannan alqur'ani wanda yake abin rabe hukunce hukunce a cikin sa wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi wanda muka ba su littafi gabaninka Allah yace sun san da cewa shi wannan alqur'ani abin saukarwa ne da gaskiya daga wajen ubangijinka fala takunanna minal mumtari dan haka karka zamantu daga cikin wadanda suke masu shakka game da gaskiyar alqur'ani sai yace wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla wato kalima ta ubangijinka ta cika wato sidqan dangane da gaskata alkawali da yayi na rahama da alkawali wanda yake na azaba wa adla wato kuma da tsantsar adalci shi ya san wa ya cancanci shirya wane ne ya cancanci bata wannan adalci ne na ubangiji tabaraka wa ta'ala duk wanda Allah ya dora shi akan hanya ta halaka daman ya cancanta wanda Allah ya dora shi akan hanya wanda take ta shirya wannan kuma fadala ce ta shi shine yace wa tammat kalimatu rabbika wato kalima ta ubangijinka tabaraka wa ta'ala ta cika sidqan wato dangane da gaskiya kenan game da duk abin da Allah yake bada labari waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha wa adlan kuma da adalci adalci anan kenan wajen umarni da hani da duk wata doka da Allah yake dora ma bayan sa daidai da su ne kuma duk wanda Allah ya dora shi akan hanya wadda take tabata wannan hannun tsantsar adalcin shi ne domin Allah bai dora shi ba akan hanya tabata sai da ya nuna masa hanya wadda take ta gaskiya wannan hanya tabata shine ya zaba ma kansa sai ya ce la mubaddila li kalimati wato ba wani wanda ya isa ya canza kalmomin ubangiji tabaraka wa ta'ala domin shi ya dau nauyin wato kare alqur'anin sa ba wani wanda ya isa ya canza daidai da harafi ɗaya na alqur'ani sunna ce ta ubangiji tabaraka wa ta'ala gaskiya shi yake daukan nauyin wato ba ta kariya sai ya ce wa huwa sami'ul alim ubangiji ta'ala mai ji ne dangane da duk abin da bayin sa suke fada masani ne kuma dangane da halayen su sawa'an abin da suka bayyana ko abin da suka koye da abin da suka yi wanda ya wuce da abin da zai zo nan gaba gaba ɗaya ubangiji tabaraka wa ta'ala masani wa in tudi akthara min fil ardi ubangiji ta'ala yace kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya tsaya matsayinka inda zaka bi mafi yawan jama'ar da ke ban kasa yudilluka an sabilillah za su fatar da kai daga tafarki na ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya umarnin cewa ka bi tafarki wanda yake madaidaici wanda yace wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u to inda zaka bi mafi yawan jama'ar da suke ban kasa ubangiji ta'ala yace to za su fatar da kai daga tafarki na ubangiji tabaraka wa ta'ala
me yasa saboda mafi yawan jama'a sun karkace a cikin al'amuran nan guda uku abu na farko a cikin addinin su saboda galibin addinin su addini ne wanda yake da shirka abu na biyu a cikin ayyukan su me yasa saboda ayyukan su gaba daya galibi ayyuka ne waɗanda suke na son zuciya haka akan ilimin su me yasa domin ilimin su babu hakikan cewa zato ne kawai dan haka Allah ya ce wa in tudi aksara man fil ardi inda zaka bu mafi yawan waɗanda suke ban ƙasa to yuriduka an sabilillahi za su kautar da kai daga tafarki na ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda kasancewar duk abin da za su zo maka da shi abu ne wanda yake babu tabbas a cikin shi idan ilimi ne to ba ilimi bane ba na hakika zato ne shine Allah ya ce in yattabi'una illa dhanna ba komai suke bi ba wato illa zato kawai a cikin ayyukan su kawai san zuciya ne abinda zuciyarsu ta raya musu shine suke bi addinin su kuma galibi suna shirka da ubangiji tabaraka wa ta'ala wa inhum illa yakhrusuna Allah ya ce su ba su zaman tuba face kawai kariya ce suke yanka su jingina ma ubangiji tabaraka wa ta'ala akan abinda ba su da sani wa inhum ubangiji ta'ala yace busu zaman tuba illa yakhrusuna face kariya ce suke kaga su jingina ma ubangiji tabaraka wa ta'ala inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili ubangijinka shine masani dangane da wanda ya kauce ma tafarkin sa ma'ana shi ya san wane ne batacci wa huwa a'lamu bil muhtadin kuma shine masani dangane da wanda yake shiryeye ma'ana waɗanda suka shiryo akan tafarki na gaskiya ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masani game da su haka waɗanda suka kauce ma tafarkin sa ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masani game da su idan kana so ka gane batattu sai ka dauko su ka dora su akan sikili na alqur'ani da sunna tanan ake gane batacci wanda ya kauce ma tafarki wanda yake na gaskiya فَقُدُومِ مَا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُم بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُم مَّا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِم بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ وَيَجِي تَعَالَى فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ ku ci daga abin da aka ambaci sunan ubangiji tabaraka wa ta'ala akan yankansa in kuntum bi ayatihi mu'minina in har kun kasance masu imani da ayoyinsa ma'ana duk abin da aka yanka shi da sunan Allah to ku ci wannan yana daga cikin abin da Allah ya halitta mu gani ko ma'ana anan Allah yana shar'anta mana cewa baya halatta mu ci wani abin yanka sai wanda aka ambaci sunan shi akan yanka ma'ana duk abin da aka ambaci sunan Allah to wannan halaka ne mu ci sai yace wa malakum Allah ta'kulu mimma zukira smullahi alayhi me yasa me ku da ba za ku ci ba abin da aka ambaci sunan Allah akan yankansa wa kad fassala lakum ma harrama alaykum alhali ubangiji ta'ala ya rage muku bayani dangane da abin da aka haramta muku an gane ko kamar yadda aya ta gabata hurrimat alaykumul maytatu waddamu walahmul khinziri wama uhilla li ghayrillahi bi wal munkhaliqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wama akala sab'u illa ma zakaytum wama zubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum tisq shi yace wa kad fassala lakum haqiqa ubangiji ta'ala ya rabe muku bayani dangane da ma harrama alaikum abinda ya haramta muku illa ma qurirtum ilayhi sai dai abinda aka bukatar da ku zuwa gare shi kamar misali mutumin da yake cikin tafiya guzuri yayinki ga tsananin yunwa ba abinci to shine Allah ya halatta masa cin musai sai yace wa inna kathiran lalle mafi yawa daga cikin jama'a layu dhilluna bi ahwa'ihim bi ghayri ilm wato suna batar da jama'a da san zuciyarsu ba tare da ilimi ba san zuciya kawai za su kawo su batar da jama'a inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin lalle ubangijinka shine masani dangane da waɗanda suke masu ketare iyaka wannan wata shubha ce wanda suke jefawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa cewa ai abinda ya mutu da kansa shi yafi dacewa ku ci dangane da abinda kuka kashe shi da kanku
domin abin da ya mutu wannan yankan Allah ne ma'ana Allah ne ya kashe shi ai shi yafi dacewa ka ci da abin da ka sanya wuka ka yanka to shine anan ubangiji ta'ala ya maida musu martani yake shiryar da mu'minansa dangane da abin da ya dace dan haka sai ya ce ku ci dangane da abin da aka ambaci sunan Allah akan yankan shi in har kun zamanto masu imani da ubangijin ku kenan kar ku biya waccan magana tasu ta banza wanda san zuciya ne na cewa abin da ya mutu da kanshi shi yafi dacewa a ci akan abin da kai ka yanka da hannunka sai Allah ya ce to abin da aka ambaci sunana akan yankan shi in dai kun yi imani da ni to shi ya dace ku ci sai Allah yake zaburar da mu'mina yace wa malakum Allah ta'kulu mimma zikrasmullahi alayhi me ya same ku da ba za ku ci ba abin da aka ambaci sunan Allah akan yankan shi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum alhali Allah ya rabe muku bayani daki daki dangane da abin da aka haramta muku a can baya Allah ya ce illa maqulutu ilayhi sai dai abin da aka fakar da ku wanda kawai in guzuri ya yanke ne baka da abin da zaka ci gayinwa ta kai matuka shine kawai zaka iya cin mushi shi Allah ya ce to ku san da cewa mafi yawa daga cikin jama'a fa suna batar da mutane ne da san zuciyarsu kaga wannan san zuciya ne fa ba ta cin ra'ayi ne wai ka ce abin da ya mutu da kanshi shi yafi dacewa a shi domin yankan Allah ne akan abin da kai ka yanka da hannunka shine sai ya ce to inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin lalle ubangijinka shine masani wato dangane da waɗanda suke masu ketare iyaka waɗanda suke barin abin da Allah ya halitta musu su je zuwa aikata abin da aka haramta musu shine sai ubangiji ta'ala yace wazaru zahiral ismi wa batina innal ladina yaksibuna al ithma sayujzauna bima kanu yaktarifun wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun ubangiji ta'ala yace wazaru zahiral ismi wato kumar mabayyanin zunubi wa batina da wanda yake boyayyansa zunubi wanda yake na zahiri shine abubuwan da gabbai suke aikatawa waɗanda suke bayyananne wa batina malamai suka ce shine zunubi boyayyen zunubi shine abinda zuciya take kudircewa na mummunar aniya gaba daya ubangiji ta'ala anan abinda yake nihi aiki na zunubi gaba daya mu bar shi wanda yake bayyana da wanda yake boye ma'ana wannan umarni ne na ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa mu nisanci ayyuka na zunubi tare da cewa ya kaddara mana wani lokaci za mu aikata amma menene dan a nuna kasawar mu kuma mu fike zuwa gare shi lullube mu da rahamarsa kamar yadda hadisi ne sahihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna aikata ayyuka na zunubi da Allah ya tafiyar da ku ya maye gurbin da wasu bayi waɗanda za su aikata zunubi su nemi gafara kuma ya gafarta musu amma anan sai ya ce wazaru zahiral ismi wa batina wato ku bar dukkan wani mabayyanin aiki wanda yake na zunubi da wanda yake koyayyansa innal ladhina yaksibuna al isma lalle waɗanda suke aikata aiki wanda yake na zunubi sai su zauna bima kanu yaktarifun ubangiji ta'ala ya ce da sannu za a sakauta musu a gobe kiyama dangane da abin da suka kasance suna aikatawa na zulubai ma'ana da sannu za su iske sakamakon abin da suka aikata sai ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi kar ku sake ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah akan yankan shi ma'ana duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba to kar ku sake ku ci dan haka anan malamai suka ce duk abin da aka yanka shi ba tare da an ambaci sunan Allah da mantuwa ko kuma da gangamto bai ya halatta a ci illa kasancewar sa al-Imam Shafi'i sa al-Imam Malik da wasu daga cikin magabata suka ce in dai musulmi ya yanka abu ko da gangam ya bar bismillah to ya halatta a ci an gane ko da gangam ya yanka abu in dai a matsayin shi na musulmi ba tare da yayi bismillah ba to ya halatta a ci illa kasancewar magana ta uku ita ce mafi dacewa inda ganganci mutum ya bar bismillah ba za a ci ba amma in akan mantuwa ne ya halatta a ci domin ita mantuwa Allah bai ya kama bawa da laifi akan ta
shine yace wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku sake ku ci abinda ba a ambaci sunan Allah akan yankansa. Wa innahu lafiskun, lalle wannan rashin da'a ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana cin musai duk abinda ya mutu ba tare da an yanka shi yanka na shari'a, to wannan haramu ne. Sai yace wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, lalle shaytanu na mutane da aljan Ubangiji ta'ala yace suna yi wahayi zuwa ga masoyansu liyujadilukum, dan su yi jayayya da ku. Shine na cewa ai abin da ya mutu da kanshi shi yafi dacewa a ci sama da abin da ka yanka da hannunka. Ubangiji ta'ala yace wannan magana ce ta shaytani. Wa inna shayatin la yuhuna, lalle shaytanu suke wasiwasi, an gane ku, su jefa shakka da wasiwasi a cikin zukatan jama'a dan su yi jayayya da ku. Wahayi daman na ɗaya daga cikin ma'anarsa a larabci shine wasiwasi, wanda wahayin shaytani shine wasiwasi, ya jefa wasiwasi a cikin zukatan jama'a. Amma ba kowa ba shaytani yake jefa irin wannan wasiwasi sai wanda yake masoyinsa. Shine Allah yace wa inna shayatin, lalle shaytanu la yuhuna, suna sanya wasiwasi ila awliyaihim, ga masoyansu, li yujadilukum, dan su yi jayayya da ku akan wannan shuwa. Ubangiji ta'ala yace wa in ata'tumuhum, yace in har kun bi su kun meka wuya akan irin abin da suke faɗa muku, innakum la mushrikuna, lalle ku kun zamanto masu hada bautar Ubangijinku da wani, ma'ana kun zamanto mushrikai. Nan insha Allah ta'ala ya kamata mu dakata da fatan abinda muka faɗa daidai. Allah ya bamu ladan kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.